break.
tela akwai abin haushi. Let's go. Hankali? Ban san repeat. Ba ni san repeat. Yes. Natsuwa. Oh, come on, please. Amarya mutumiyar kirki na su mamaki amarya. It's alright. Amarya, wani abinci za a fara dafa mai pimple? Yes. Customer dina ce. Wow! Kun ji me yace? Customer ɗinsa ce daga kawo ɗinki shikenan. Kai yoga ango, come on please. Daga kawo ɗinki shikenan. You so fine, you were like going. Amarya. Ga amarya ku sallama dai zaki wa dangin naki, sallama dai zaki wa mama taki, ni bai dai addu'a a cikin dangi na duka kin amarya ba. Ga amarya ko ta indiya mai kuɗi sarauta zaman. Maria.
ta Allah so na mara lafiya kuma na san albarka da nake shi da ita ya sa ta ga ta bita ta gani abin wannan haka yake Allah sa a dace Allah sa a dace dan girma Allah sa ki shiga a sa'a Allah sa ki shiga a sa'a amin amin dan girma Allah amin dan girma Allah kowa hakuri kowa hakuri za ki je inda ba ki tunani da haƙuri bi izinin lahi da ikon Allah yadda ba ta yi wata komai haka ba insha Allah insha Allah ai shaida ka ji kin ce an ce shaida duniya ita ce take yama uwa ka riga ta maka shaida ai kuma magana ta kare komai gaskiya yawwa ga komai aka saka gudun bacin raina masha Allah to ayi kyau Allah ya mata albarka nan da kana ci da ba kowa a shi Allah sarki to kai ba baka ma ai sai ka so abin yana maka daɗi a zuciya yana maka saboda abubuwan ne suna min yau neman ilan kamu da to a hanyar girman Allah amin inda ya san a san baki da matsala kuma na san zai ga zumunci a tuwa ne akwai zai bani ce tafiya